Abokina zan iya sanin sunanka duba da dai na dan tsaye da kai kana aiki, zan iya jin sunanka. A ba komai wallahi. Sunana Rabiu Ahmad Karfi. To wannan program din namu sunansa kuɗi na gona. Me za ka iya cewa dangane da irin yanda yanayin harkar gona take tafiya a wannan shekara? A'a matsatsalu ne suka fi yawa, a'a ko kuma nasarori ne suka samu? Gaskiya dai alhamdulillah nasarori sun samu kam. Saboda yanzu mu ba abin da za mu ce da noma sai godiya. Saboda abin nan komai ya samu ci gaba ba kamar da ba. Yanzu an samu abin nan ci gaba na harkar noman sun ƙara daraja kaya. Sannan kuma sai dai kuma maganar hanya tana ɗan abin nan tana ba ta da kyau sosai. Kukan samu matsala kenan bayan kun gama noma, hanyar da za ku fitar ku kai kaya ne yake ba ku matsala ko yaya? Gaskiya nan bakin titi in kun kula ma in kun biyo za ku ga banda yanzu da ba ruwa sosai. Za ku ga cewar hanyar ta jagwale haka. To wane irin kira za ka yi da gwamnati duba da irin wannan matsala da kuke fuskanta? Gaskiya to mu muna roƙon cewa a taimaka a duba al'amarin akan hanyar nan tamu da kuma harkar taki a duba a gani. Na ga gwamnati wannan shekara ta ƙara adadin yadda take ma fitarwa na tallafin taki da take bayarwa. Ka samu ne kai ko baka samu ba? Gaskiya ni dai ban samu ko ba gaskiya ba. Ni ban samu ba. Amma hakan bai ma kara baka samu wani tangarɗa ba, ka ci gaba da nomaka. Yanzu kakan noma kamar buhu nawa? To gaskiya da yake mu noman na mai gida ne muke yi, mukan noma kamar a gona ɗaya mu samu buhu 20-30 a gona ɗaya. Idan kuma aka haɗe ina kaiwa irin 100 haka. Masha Allah, godiya muke da wannan bayani naka. Gaskiya ne.